sa'idi a gidan halitta kalayi zarya ta mutasawiya. Zan sa walilki satin da su ne tushen arziki. Allahumma salli barik alaihim ruhi har jiki. A batun mahaifiyar daraja a daɗai mini mallaki. Allah wannan salatin kasashi ya wanken zuciya. Sahabban shugaba dukkaninsa asasin nai da su. Dan ba wata wasiɗa da take iya yin watsi da su. Da waliyai askiya ruhul arwahi ya san da su. A ɗaga mu kai ga su ta cikin halara irfaniya. Ziyara ta yi kyau mun ziyarta saken shugaba. Tafiyar ruhi muka yi da masoya kai anbiya. Farko tafiyar shugaba an yi ni saboda ku. Da na sauka a duniya banda komai sai Allah da ku. Na raye da ku na saba da ku aka sanni saboda ku. A cikin raina da ku, a cikina ma da ku. Ya zan yi na rayun babu ku wannan da kamar wuya. Komai na gani na gangan ku ne a cikinsa abin yabo. Duk kofar saduwa sai na bi ta ina neman rabo. Hasken ku nake tabi don musadu da ku ne shayabo. Nacin da nake da shi yake gutsirar min zuciya. Ido rufe zuciya buɗe na tafi neman shugaba. Duk abin da na girmama don ku ne ban san gaibu ba. Duk wanda ya zo da ku sai na gan ku cikinsa zuwa gaba. Ban san da waninka ba, ban ma taɓa jinsa ba. Wallahi da gaske ne ba a yin soyayya da riya. Na ganka mashahunai da sharifai duk domin ku ne. Ƙur'ani na rike domin ya zo ta gurin ku ne. Hadisan duk da zanci na hango girman ku ne. Inganci ko rashi ba ruwana na ba abin biya. Banda kowa banda komai idan ba na kama shugaba. Komai na kula dalilin ka ne ban san da akwai shi ba. Wajibi na ne na girmama komai ko ban san shi ba. Inda ya shafi kairul wara zan sa shi a zuciya. Wannan ya saka nake son Madina tana rayar da ni. Iskar da take gadawa a can ita ke mun magani. Na ga inda ka rayu kafin da bayan kowane zamani. Mai ta sumbatar guraren abin da kuɗi baya saya. Har baki a muke shiga don ziyarar soyayyar ka ne. Ga sahabbai ga iyalanka ga mabiyansa a bayyane. Ne tabin wasu koguna na duwatsu duk domin ku ne. Da masallacai da hanyar gari da gurabe magiya. Na ziyarci Abubakar da Umar Usmani da Fatima. Da Hassan da Halimatu Sa'adiya a gare ku na sallama. Shahada'u da salihai da sharifai duk a cikin suwa. Wallahi abin yabo ko ina don ku muka kewaya. Kulafa'ur rashidin gasa amma ban ga Ali ba. A cikin ahalil kisa ga Hassan ban ziyarci Husaini ba. Daga na tuna yadda ranka yake ƙaunar su mijinta ba. Sai ya karyan zuciya ta yi nauyi take na
dukkanin likada ya abin biya. Shugaba na riske gwanda kuka sallah na tabbata. Daga inda ka sa kafa makurar albarka ke fita. Daga inda ka sai da wannan furakar taka ta bazata. Shugaba duk damuwa ta da ku ta sakani na kewaya. Hanik dan urwa ga musulun muku tare sakafi. Da mai sambiniya ya tamar babban arifi. Na ziyarci gidan imam da ya zauna ya yi mana tallafi. Duka na ga abin gani da na ji da jiyarwa ba wuya. A kufan har masallacin sahalama mun shiga. Shiru ce nan take da bayani ko kuma gadaga. Shin a can ne ko a nan za a bayyana ni dai na riga. Na miƙa wuya ga zarinka Ahmad yadda ka so tsaya. A samarra akwai hakima da narjis ga kuma askari. Ga aliyu lahadi ga saba'un addujaila wajen gari. Na je wata kurkuku a cikin wani ramin garari. Wai 'ya'yan Fadima aka sa a ciki da na tambaya. Wayo amma da in na ziyarci su Salmanu Al-Farisi da Huzaifatu dan Yaman da su Abdullahi Muqaddasi. Ga addayar gwannan Muhammadu Bakir Warisi. Duka soyayyar ku ce na yarda abin da kamar wuya. Har sai da na dangana da katangar nan Kisra a can. Naga girman ɗaukaka da buwayar Allah nan da can. Naga gasaitar ku Ahmad tun daga nan Tarabe a can. Tun ranar haihuwar ku ta zage tun daga tushiya. Ba a nan na tsaya ba domin ba zan mance ba gadaza ba. Ga Musal Kazimi ga jawabin layi maja gaba. A Aziziya akwai Sida Abdulkadir shugaba. Soyayyar Shehu Tijjani ta yi mini rana gaskiya. A hillata Babila babbar magana za a yi batu. Ibrahim Khalil ga Zulkifli suka tabbatu. A hanya na ga kogin Furat lamarin ya gaskatu. Babu kokwanto cikin lamarin ka da Allahim ɗaya. Ni idaidan ku na je daga nan kuma mun tafi Karbala. Tafiya ce mai yawa muka yi ta a kasba mai kula. Dan jajanta muku kuma mi ta'aziyya adila. Ga jimami da alhininmu da kukan zuciya. Bayan izinin Abul Fadalil Abbas muka yi gaba. Jikin ma a sanyaye ka'idan mahawaye na zuba. Muka ce masa assalamu alaika shahidin kan gaba. Maulaya karɓi bai'ar mu dan Allah da abin biya. Shanake masa ya Imamu Husaini ka ce a matso da mu. A shigar a rufe da mu kar a buɗe sai an kai da mu. Wallahi da gaske mun ba da rai fansar ku kusan da mu. A ciki a haɗa da mu. A shahadantar da mu. A tafarkin san ku ba mu ragawa ido ga makauniya. Ziyara ta yi kyau ziyarta saken shugaba. Tafiyar ruhi muka yi da masoya kai la'abiya. Na je har gunda Maryam ta haifi Masihu barasa ne. Ga dutsen garuwar
tantani har su san kayan ku ba a taɓa su mutum zai sha wuya. Da yawa dai 'yan uwa sun yi mana kyakkyawan zato, sun fi hanyar maslaha da nasihohi suka firfito. Shugaba a kula da su har da 'yan tawagar mu ta ambato, a cika mu da arziki na kamalar sarkin zuciya. Ya Rasulallahi ni ku na zaɓa kowane lokaci, ya Rasulallahi kaunar ku ta sa na fita hayyaci. Ya Rasulallahi ku bugan su tamna lumanar tabbaci, ya zamo aikin ku ne rayuwa ta kar na bi dukiya. Ya Rasulallahi kai mun ado da adon ku na zahiri, ya Rasulallahi sabaɗini na ya zamo ɗahiri. Ya Rasulallahi kuma kar ku bar ni da kaina kadiri, ku kula da dukan bugun numfashi na daga zuciya. Ya Rasulallahi in zan faɗi ku gaya musu shugaba, ya Rasulallahi komai ya ganni ya gan ku uwa uba. Ya Rasulallahi mantar da ni wani in ba naka ba, wannan rigar ka ce duk wuyan da ka so ka rataya. Hafiz Abdallah ne da ya kwana Madina a durƙushe, yau gashi gaban Shafi'ul Wara da ƙafafu lankwashe. Ku za ku sayar da shi ku yi mar izini ku yi mar da shi, rayuwa ta ku ce mutuwa ta ma haka yin ɗaya. Assalamu alaika babban gwani miftahul auliya, assalamu alaika makurar rabo sultanul anbiya, assalamu alaika shan fato kamusul askiya. Wancan lamarinka ne wannan ma naka abin biya. Assalamu alaika ya wanda ke iya tsarkake zuciya, assalamu alaika haske mafi shiryarwa aliya. Assalamu alaika lahutun hahutu ta kewaya, ka saka ni cikin kulawar da mimul mulki ta gauraya, ka saka ni cikin kulawar da mimul mulki ta gauraya, ka saka ni cikin kulawar da mimul mulki ta gauraya. Ziyara ta yi kyau mun ziyarci a saken shugaba.